karatu wurin muka kai gida muka bibita da su tafi mu sai mu kai kuma su kuma ina shi Alhaji Sanko wajen Alhaji Ahmadu Mufti wanda yake ya shahara cikin Nahau kuma inda muke karatu masallacin malam gwada ya rasu Allah ya ji kansu suna jina malam mutauki da wajen muke zuwa mai karatu kuma mu komo gida. Yanzu ina son gane daga farannan wani tafai da wani tafi da wani littafi kai wurin shi malamin kuma da yasa. Na yi karatun kawai bin sila na yi karatun ahagari na yi karatun ashimawi na yi karatun iziya kuma cikin risala nake na bar farannan. Na'am, ba kai 20 ne a wurin shi ba. Ayin shi ne na ana yi ne na duba wurin shi Malam Isa. To da kumasin kuma da kai da shi baban mu Alhaji Tanko da wani littafi ne kuka yi wurin shi malamin nan da kuka yi karatu wurin shi? Ni ina ibn Rushd. Na'am. Wurin shi Alhaji Tanko kuma yana karatu mawadu kaina. Na'am. Shi wurin shi Malam Ahmed da kukan je wanda ka ce kwararren malami ne, shi wanda kukan je wurin shi ka ce yana ya kware cikin Nahau na mufti na wurin shi kuma bukwai wani littafi daban ba na komo gida na komo fare. Daga farannan ka bamu san wanda ka kalbi tarika hannun shi da kuma shi Malam Isa shi malamin ka shi ya sa ka tarika ya bani kuma tarsala shi ya baka sarsala. Na'am. To azkarin tarbiyyan kun fa na'am cikin farannan na murin ilan gagara ma'amurin ya zuwa ne su da ya komi da komi ha yanzu yana faran ko ba shi ya zama na'amurin ya rasu a yau ba ne na'amurin faran ina gidan shi yake shi wannan malamin ya bayan gidan baba lokacin da zai zo ya kare ka. Na'am. Allah. Lokacin da zai fito masar ya zo. Allah. Lokacin baba bai fito masar ya zo mutum. Na'am. To bayan da ka tashi wurin nan gaba kuka kuma. Na tashi kuka ya zai tashi wurin ɗan mun zo na salga. Na'am, an zama salga. Na'am. Dan lokaci kada. Na'am. To daga wurin nan ne mutum zama haka bai yi ba sai na zo nan bako. To da na zo nan bako lokacin muna fito ciki mu da su kuma ana nira da yi kasi. Na'am. A cikin fito ciki ne abin ina kuma tashi na ta yi ne ina mai daki na Adama. To wanda ga wurin kuna talibci ina kuma fito ciki saboda gurbatan na gidan su. Na'am. Daga wani malakuna na cin su malam famfon ku. Na'am. Wurin shi malai abin nan kawai gidi haka kawai. Na'am, malam famfon ku na wani kasa wani gari yake? Yanzu yake. Ah, cikin yanzu. Agolan Alhaji Abdullahi. Na'am. Shi ma ya rasu. Na'am. Alhaji Abdullahi malamin da ya iso na yanzu. Alhaji Abdullahi. Na'am. Na'am. To shi dai Ustaz Jabir da muka ji labari kai da shi kun ga mu kajabi ke. Aha, wannan kajabi ne. Cikin fatarsu ne da wayan da ne. To. Na ga ta da shi Ustaz Jabir da malamin da Alhaji Munir. Na'am, malamin shi Ustaz Jabir. Alhaji Muhammad Munir. To. Sai ne shi muka yi abota. Lokacin nan shi Jabir yana duban makarantar shi. To.
wannan shi malamin yana zuwa yana karatu wajen wani malami babban malami a cikin kajabi ne to har surke shi ne malamin kajabi bayar bai ne to da ya zama girma da gaske to amma ba kai karatu wurin shi malamin malamin Ustaz Jabir ne ba o shi aminin aminin ne to bayan shi kuma nan gagarin kuma malamin ne kuma lokacin shi so kun mun ba da gadan na'am shi daga fara to ya kawo shi lokacin mun zama can muna karatu lokacin ba mai karatu gidan namu sai ne kare da karatu wurin su ne karanci a Yaruma su da halani su kafurawai duka wajen shi mara na ne ban da wurin shi mai karatu na wurin kowa ba cikin haka ne har Allah zai mishi rasuwa lokacin yara suna zuwa suna karatu to sai shi mara jama'ar kamar jama'ar za su masar to da za su masar na sai ya ce almajiran su zo nan wurin mara na ne suna karatu to don sun zo mun kai karatu muka kare sai mu zo masallaci na wanted to nan muke bi ta abinda suka manta sai na tuna musu to nan ne almajiran jamal baba eh jamal baba da sunan shi malam muhammadu mutiyo malam muhammadu mutiyo eh guda kuma malam zakari na'am to nan ne suka yi shawara o yara suna zuwa suna da malamin don shi sun bude asariya nan ba ko wani lokacin ba wani asariya da ake karatu suka bude wannan makaranta sai suka samu shi madarsatul aminiya na sabaka sunan shi malam aminu lokacin aka karo unguwanmu galuka yara da manya da mata sai abin da aka kasa zama ya shi aka kudu bayan gari aka bude makaranta matsalin aminiyan ga daga gani lokacin bakon ga duka shi kowa na kokoro ne wanda duka ya san tsari ya haka ne nan ne mutum maulidi ya tashi sai su ne duniya da hudam da suka hada baki da shi aminiya kowane shekara suna maulidi saboda su duka fara suka fito ina rajin mana haruna mutumin fara ne ya kuma aminin muwalin ne sai aka hada baki makarantar malamin shi ne guda makarantar shi mada haruna shi ne na yiwu kanan nan kuma aminiya na amurta malamin shodanta ne garin ga kuka sabu ko dai tun baka zo garin ga ba a garin ga muka sabu abin da shi ne da ke tsakanin da yawan gani amurta da yin gaya maka na amurta da yin gaya maka kamar na amurta to wani lokaci na taba ji kamar za su je salga sukan za su je fara sukan saya salga eh lokacin da lokacin ni na salga na'am da ni suka sani salga na'am kan so ka fi ko wani ne su kwana wani ne ba su kwana to wani lokaci ne suka zo sai mota ya bata suka zo suka kwana kar salga wuri na ita jaji ita ta yi hidima har aka komi sannan sarkin fera baban ma shi ya doki nauyi batun nan wasa ba ma ba dogon fira da sannan najeriya kuma ba ka yi kekewa yawon najeriya na ne sokoto wajen malam babi wajen najeriya lokacin na karatu a rufiya wurin shi abin da ya sake ce mishi malam babi ko malam kasan babi daga wurin nan daga sokoto na shi ne ya wuni gari yana ce sala ne karin shewa minu yana da dan sana ce mishi malam tayaru a lokacin shi shewa minu ya rasu amma da shi malam tayaru ne muka yi zama sosai da dauke ni aminu ne ma da dauke shi aminu sada min nan nan ne na rubuta littafin gana na hukatar nada to ban da wurin baka je zariya ba zariya a yau zan yi zauna kamar shekara biyu da wani wa ana cewa goma madafa a yi zuwa kamar wasu fitattun na
karatu ne zo gida almajire su kuma ce su zo guri na suna biyu ta na'am wurin wani malami lokacin ne ta ne shi malam na iya amma almajiren sa na nan to banda banda wurin ba inda kuma kai yan karatu kuma daban banda wurin karatu ina ga irin da ku na tema masa kaula kuma na ne ziyara dai kawai ne ba na je tarihi ba lokacin show Brian na nan ina raye lokacin muka tsaye da ni da malam Zulka da wani malami da ana ce mishi malam Sayyid mutumin hajjara ne ko ziyara muka yi ba mu yi gado ba ne nam da malam Zulkan nan duka sai na bar shi wurin na komo gida shekara dai na koma kuma sai muka zo gida tare da shi shi dai sauran wurin nan ya sauro ya yi karatu ya yi tare da shi na'am nan majalisiya malam manyan maluman da suke yi wajen ya yi sarrafa da su balarin da duka to banda wurin kuma ba mun taba jin wani labari game da kogon nan na show Morfuti da aka ce ya shiga wai tunda ya shiga kogin ba wanda ya taba shiga kogon saboda yanda yanayin wurin yake to wani ba kuma malami ya taba zuwa nan ga Latin ya tambaya to shi ne wai kamar cikin yawon karka da shiga cikin kogo to sai fita shi zama su tarihi su karbuta su ka aji son da tibi a sirri rayu na abin da yasa a shiga wannan wuri ne yayi baki kuma wajen sahara ne Allah dai ya kai mu adari zai fado ina ga hadarin ya fado na jiki kuma ya zama bayan sababin da ya shiga wannan kogo ke na dai kamar awa na ce da halayyar ya kare ta hana fito wannan kogo ni kaina ban san lokacin nan ba ni cikin shasiya ne ba san lokacin ba to na mutane ke maganganu abinda yake kuma sirri ba bayyana fakaicin na jin mun samu tambaya ka dan wani da muke so shi ne a kara muna addu'a kuma kun ga tambaya da kai Allah ya maka albarka ina kuma ya kwa mutum ina sa mu raka ku ba da ma su yi nan adi nan da ce su mutu a mun ha su yi duniya da ta fi ya ma su wa su yi ajira ta nan ta fi ya ma su ku ga hayata ziyara ta nan abi ku ga hayar mota da ta nan abi ku sha اللهم اجعل القران ربيع قلوبنا في دنيا قليلا وفي قبر منيسا في قيام شفيع وعلى صلاه نور وعلى ستر وعزاره سلام قول من رب الرحيم سلام على نور العالمين سلام على موسى سلام على ابراهيم سلام على ال ياسين سلام عليكم توفي قدر الله عليكم سلام فيها تام التفكير هذا اليوم وهذا ما فيها فتاوى ونسلم ونور اللهم عافنا في أبداننا اللهم عافنا في أسمائنا اللهم عافنا في أبصارنا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.